Kaman gani nake na taba ganin fuskan nan taki lokacin da na je Paris. Allah malam, ina son in san ka kai wane ne? Kan bala'i, biki san ni ba, amma dai na san kin san waye Dangote ko? Na san shi mana. Ai babana ne, babana ne. Wow, kuma shine na ganka a hais. Wallahi baby, wani almajiri ne ya nemi taimako na bar mai motar kawai. Fasinjoji a harhaɗa kuɗi kowa ya kawo kuɗin hi. Kai kwandasta, ba na so ka karɓi kuɗin kowa ne zan biya. Jar uba, alkuran kai kokari, kai namiji ne. Yanzu ya zan yi, naira 50 ce kawai a jikina, kuma na ce ni zan biya kuɗin kowa. Kan bala'i, na jefa kaina a matsala. Sorry kwandasta, ban da cash. Amma ka bani akawun nan banka yanzu nan ma transfer. Ka dalla malam ka ba mu kuɗin mu, wani irin kuma akawun nan ba. Oga, wai ka ji ba shi da cash sai da ya biya ta akawun nan ba. Wato ba za ka ba mu kuɗin mu ba saboda ka raina mana hankali, yanzu nan ka ce kai ɗan gidan Dangote ne. Biya mu kuɗin mu. Oga, wallahi ni ɗalibi ne kuma naira 50 ce a jikina. Saya idan wannan ne zuwan ka channel ɗin nan na farko ka danna mana subscribe.